Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Wayo Allah dan zaki. Yaya na ganki ka zo ka yi fakin ka sa jan kai ba mashin ba. Ai ba na ma cikin hayyaci. In ga ma gaskiya ba ni cikin hayyaci. Dan zaki. Yayi. An zo wurin. Ya kamata in yi maka bayani na abin da ke waruwa dan ka san an ce in baka san gari ba saurari kiɗin maza. Sanatan mu ta Katsina ta tsakiya wato Colonel Alhaji Abdulaziz Musa ‘yar aduwa matawallan Katsina. To akwai shirin da ya kaddamar na tallafi a kan matasa wanda za a koya masu sana'o'i kuma daga ƙarshe a masu jari don su dogara da kansu. Kana ji na baka labari? To shi wannan shirin da aka yi duk ƙananan hukumomi guda 11 da yake wakilta a Abuja ko ina an ɗauki mutum hulhudu. Katsina ta tsakiya kuma Katsina local government an ɗauki mutum 3 sai mutum 7 daga campaign council nashi. Hausawa suka ce in dai ana yamudawa ana motsawa to ne sannu dan waken ƙasa yake samun yaji. Yo shi bai tsayawa ya huta. Ya ai baka ma san wani abu ba. Ranar da aka ba da wannan sanarwai wa'anda da aka ba da su cewa aka yi to shirya ku rike wani za a gaya mai wuri da kuma lokacin ware tiritiwa ba ya shiga ofis bane ba dan ya zauna ya kalli takardu ya shiga ofis ne domin ya yi ma al'ummar da yake wakilta aiki. Baka tambaye ni ko mutum nawa bane jimilla? Mutum nawa ne? 50. Sannan kuma a zagaye da shi ai baka manta ba mutanen kirki ka san waye jagoranci shi ainihin wannan shirin ba da tallafin Alhaji Bishir da Masaula PhD ke coordinator. Dala kabari. Barai ko. To ina ka baro Alhaji Umaru AK babana Shi ma yana ciki. Banda wannan akwai Alhaji Tanimu Gwarjo. mutumin ke kula. Na san akwai Alhaji Abubakar Goda. Kwarai kuwa. To sai kuma in tuna ma da wannan ɗayan ɗan kasuwa kamar wani sarki Alhaji Babangida Sauki Fish. Wannan kuma da haka nake. Kuma ka san ni ba zan manta da Alhaji Babangida kuma da ya kamata shi ma yana bada gudunmuwa mai mutumin kirki. Yana bada gudunmuwa sosai. Dan zaki. To mu yi ta yi ma sanatan mu na Katsina ta tsakiya wato Colonel Alhaji Abdulaziz Musa ‘yar aduwa matawallan Katsina mu ta taya shi da addu'a. To wallahi ni na tabbatar da cewa in Allah ya yarda a wannan zaben ba mu zaben timin da ba. Ba mu zaben timin da ba. Ai in Allah ya sai mun ce kwamma da aka yi. A kwamma da aka yi. Ai tun yanzu ba dai ni ba ta zo gare ni ba. A hankali sai na buri na. Na ji daɗi. To da Allah ji muka ji dan zaki wannan takumin duka kafar shi. Da Allah tambayar kana da 30. Mu je akwai ba matsala mu je akwai. Yau wani ke. Mu je ka